Top Arewa TV, tashar al'umma. Dama ka yarda harshen Yahuda talabi daga soyayi matsala ne aboki. Zo ka lallaba shi ka faɗa mara babban aboki, ka ce so ni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi. Zo ka ji aboki shi hali ai daban-daban ne, ka daina yin tunanin sa ta yi ma abin da ni ku bar ni na ce soyayya ba zan koma ba, na yi babu daɗi ciwon so yana da zaƙi da raɗaɗi. So babban aboki ka faɗa masa ka ce so ne, sassa na zuciyata na da zafi cike da rauni, sanda ke zuciyata ya fi ƙarfin gaban tunani, ya sauya min tunani ba na gane tsawon dare ko safiya. Zo karka juya baya ga wadda ita kai take muradi, ka share zantukan da ka daina zancen da babu daɗi, ka duba lamuranta ka waiwayo gare ta karta faɗi. Tawakkali musulmi haka zai sa ta samu sauƙi a zuciya. Ka ce so ni ya san ciwon so yana da zafi da raɗaɗi. Aboki ka san na da hujja ba hakan nan nake gudu ba, na hayo da kwanso na ziyari ba ban gani ba, na sha wuya akan so me zai hana ba za na kaurace ba. Karka manta aboki so ya samin jiri jiki ya yi wuciya. Inda kake ni na san a rayuwa ba za na tsallake ba, ni za na kashe kaina zama a duniyar ba zan iya ba. A'a karki fara hakan ba zai saki kai gaci ba, zafi yakan bi sanyi, karki manta da wanda shi yake da duniya. Zo babban aboki kamar da komai kamar ba ai ba, ku daina lallaba ni su ma a dola ka za ku duba. Ni ba zan yi zuciya ba har abadan ba zan fishe da kai ba. To ku bar ni zan tunani shawara zan faɗa wa raina da zuciya. Kalmar so tana nufin abin da zuciya ta so, amma ana wa ɓangaren raini da rayuwa su ne lagon mutane biyu inda shakuwa mai kama ɗan adam da aljan da beguwa domin mu gane so.